Ku danna mana subscribing tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗaura. Mun gode. Kin sha omo ne? Ana miki magana kin wani jiyo kin kalli mutum kin jiya zaki wuce me tunanin ki? Ki ba hankali. You think that you are big girl? Me haka? Idan lake riga kin ci taki. Allah ya taimake ki gaske bana yi min masu kin ci albarkacin wannan likaf din da kika sa amma ba dan haka ba alƙawarin mai duka sai kaddara ta wuce kin yi shigan musulmai kin je kin sa kan larabawa kana kin dauko likafi kin kulle buske bana sabga da yin wa To ka tsaya mana. Malam dakata. Ka zo ka sallame ni. Nace ka dawo ka sallame ni. Dawon sallame ki. Amkaran kuki san na TAFIDA in kiya sarkin layi. Sarkin kwace duk wanda ya zo wucewa ta nan TAFIDA zone. alƙawarin mai duka sai ya kama mu sai lissafin ya canza kin samu kin escape kin je kin yo shigar larabawa kin kawo wani likafi kin kulle fuskarki Allah ya taimake ki bana shiga irin wannan sabgogin na sai kaddara ta wuce sai lissafin ya dallaware Nace ka dawo ka sallame ni. To ni sallame ni. Sallame ni nace. Sallame ki? Tabbas. Kamar yan sallame ki. Kaman wai. Karamin mara kunya. Dallaban waya kamar ya. TAFIDA ne fa TAFIDA sarkin layi. Dallaban wajen walata. Ya so sai na kashe ka dan uwar babarka karaman mara kunya kawai